sahibata. Asiya zo gimbiya ke na rike wallahi zuciyata. Asiya zo gimbiya ke na rike wallahi sahibata. Asiya zo gimbiya ke na rike wallahi zuciyata. Asiya zo gimbiyata sannan zo sarauniyata. Asiya ce a zuciyata, Asiya ce masoyiyata. Asiya ke na ba sarauta, kin zama shugaba ta mata. Asiya in ina da ke duk duniya ne za a ba sarauta. In dai kyau ake bukata, ku zo ku ga Aisha gwanata. Ta iya tafiya ta mata, ga kyawu ba ta yin kazanta. Yan mata ku zo ku kwaikwaye ta, Aisha kin zamo gwana duk duniya ne ke na ba sarauta. In baki na zamo maraya, a so ni ba ni nuna ƙarya. Sunan ki na sa a zuciya, an ce na zama ki garaya. A san ki ba ni nuna kunya, su ki kamar ba indiya ke na rike wallahi in biya ta. Jafar na sha uku ba da na uku ban ga Asiya ba. Gidan su na je ina ta duba, aka ce ba a ganta Asiya ba. Na dai na taho ina ta duba, na kusa shiga cikin gidanmu, kwatsam sai na ganta Asiya ta. Nake muradi aura babatin fasadi, makiyana ne suke ta taɗi, auren mu da ke ba zai daɗi. Su manta gyaɗa tana da gardi, amma kuma manta babu gardi. Asiya na sallama duk duniya ne ke na ba sarauta. Burina ne zaman amana, ki so ki kamar jinin jikina. Na zama kin zamo kamana, ki so ni cikin dare da rana. Mu yi alkawari irin na kauna, tara bakin juman fata. Asiya na sallama duk duniya ne ke nake bukata. Asiya ta ke kadai na zaba, zuciya ta babu fargaba. Ke kadai ce wacce zan yaba, ji daɗi na tabbata. Me so har wasu su yaba, tarihin so mu rarraba. Makiya ko sai ta fargaba.